ubangiji ba ka ganuwa sai kullayin na biyu mai canjin rayuwa ya mai miƙar da tambararre ma ya rawa farin Allah cikin ka komai ke samuwa na ba ka rayuwa ya sai ya kilwara ka ɗauke damuwa bawan ka yake bara a kofar ka kasan da shi kai ne mai shi ka faɗi kai ne da tagomashi kai nan domin imam Ali na yi riko da shi kyauta mai zaburar da jasadi ta farsawa na ba ka rayuwa ya sai ya kilwara ka ɗauke damuwa mai zana faɗa a kanka wanda ba a faɗe shi ba a cikin furci na so da alam ba su san shi ba kuma kai mini tambari na so ko ba a ji nan ba in kai ka ji ni ban fitar aibin yewa hikimar Allah a so ka an kare damuwa ko da ibada ko babu suna